guys, it's your boy again, Sunny. So I'm here to shout out everybody around. It's your biggest Hausa boy. Let me see. I can't say I'm the biggest Hausa boy in Lagos. So we have plenty of them, but the only thing I want to share is that because I'm happy. So I love everyone, all the youths, everybody in Lagos. I love everybody because I'm a brought up Lagos kid. So the only thing I want to say is this: like all the youth of Lagos, or let's say all the youth of Nigeria entirely. So let me just say, let's put sense into ourselves because we are trying to develop this country, like especially for the youth. So the only thing you want to try to do is like try to be yourself. Be yourself. Be yourself. What I mean is to be yourself for every individual things you are doing, every individual business that you know you are doing. Maybe no matter, maybe you are carpenter, shoemaker, everything, any kind of job you know you put into yourself. So be yourself. Try to respect that business because business is business. If you respect your business, business will always respect you. So the only thing I want to say right now, please, all my friends, please, everybody, whenever I see this video, you should see you like it, just put like. I don't care because it's a sharing to everyone, all the youths, because in entire world. Because don't be lazy, because lazy will not make you achieve anything. Because if you're trying to be lazy, even what you're gonna wear is gonna hard for you. But if you be hustler baby, so if you are hustler, you know, you continue shining everywhere you go. Kun gane ai, so bari fara da Hausa. Kun gane me nake magana? So Bahaushen Lagos ne yake magana. So duk abin da za ku yi a rayuwa ku san abu ne wanda ya kamata ya dace, wanda za ku iya yin shi, wanda kamar ina magana kamar ga kasuwanci. In kuka zo kamar za ku yi kasuwanci, mu yanzu matasan yaran yanzu, matasa mu ga warhaka bai kamata a ce muna zama haka ba mu da aikin yi ba. Duk lokaci ne wanda ya kamata kowane business da ka san kana yi, ka san okay, this business, wannan business ne wanda za mu ɗauka seriously kuma mun san za mu making ɗinsa. Amma kana da business yau ka yi, gobe ka yi, ka ce ka yi maybe, kuma alhanin haka kana son kuɗi. Duk wani na san, kowane saurayi yana son kuɗi. In baka tsaya ka yi creating kasuwancin ka baya za a yi ka samu. So dole sai ka tsaya ka natsu, wannan kasuwa na ne, ya kamata in tsaya in yi shi yadda ya kamata. Na san mutane da yawa za su gane wasu kana. Sometimes wani lokaci ina bayanin kan soyayya na suna nan zuwa masu daɗi wanda zan kawo muku a kowane lokaci. Amma the most important thing anan da zan ce muku, don Allah, guys, try to be yourself da Allah. Ku zama ku ne wanda za ku tada mana country yanzu. In muka kula son wasu gurin and maybe an others country, yara su suke building din country ɗinsu, because da a lokacin da aka ce gayu sun tashi suna da abin yi, za ka ga komai yana haɓaka, komai yana ci gaba. So gayu mu tashi, wannan lokacin mu ne. Komai kana yin computer ne, kana yin tailor ne, kana yin carpenter ne, duk abin da ka san kana yi, please try to wake up. Let's build ourselves. Mu gayu ba wanda za mu ce bari kawai mu zauna kawai ba mu da aikin yi ba. Ya kamata mu san lokaci ne da ya kamata lokaci ne da Allah ya ba mu, za mu tashi mu nima, tunda muna da group na gayu wanda za mu ce kowane saurayi yana da abin yi. An ce kowane saurayi yana da abin yi. Ku ya kuka gani? Wannan yana da shi, wannan yana da shi, ni ina da shi. Kaga life goes on, ba wanda zai ga laifinka, ko ba haka ba? Saboda kowa ne umma, sai dai a ce a nema gare ka, ba dai ka nema ga wani ba. So gayu abin da zan ce muku da Allah, ku yi kokari, ku tashi. Lokaci ne da za mu san mun waye, mu ma da kowane Bahaushe ya san mu ma mun waye. Lokaci ne da kowane gayi zai tashi ya nema nasa na kansa. Mu building din mu ma arewacin mu da ko ina muka shiga mun sa har yanzu ana building din ta kuma tana kyau. So mun gode Allah, alhamdulillah. Za mu haɗu a kashi na biyu. Sai an jima. Love you.